sauko ko? Shi kenan da abin da ake ciki ai zan sanar da kai shi kenan sai na kira ka ku shigo ku zauna ke ba zama zaki ba shiga ciki zan yi da ke kin san harkar ba a yi mutum kin fahimta ke kuma idan ta fito sai ki mai gurbinta kina ji? ‘Yan mata ina zuwa ne haka? Zan je nan bayan gari ne. To shigo rage miki hanya mana in ba za ki damu ba. To shi kenan ba da. Yanzu zan sallame ki tafi ko? To shi kenan. Bari in baki ga wannan din nake. Wannan duka na ne? Naki ne. To shi kenan ba wani abu na gode. Sai wani lokaci ko? To shi kenan Allah ya kai mu. Alhaji, ka koyan da kai kyau inda ka san saurayi ne ke kan ganiyar samartaka? Ai sirri da kake ne. Shi yasa in kika lura nake so na rinka hudda da 'yan mata masu karancin shekaru kamar ki. Kai. Kin shirya ne? Na shirya daman kai nake jira. Yawa dama ina so in tambaye ki wata magana. Ina kawai ki dinnan ne? Wace kawatawa? Kawai ki da na mai da ke makaranta ko ka haɗu suke gaya miki cewar malamin ku ta fara ganewa ba kya zama a makaranta? Ok, Najatu. Najata. Me faru?
labarin gizo na wuce koki ne? Ban gane ba, ni din kuma fa. Ake matsayinki daban a wajena. Kin fahimta ko? A'a. Dala. Kuma in ban da ke idan jan nemi wata a waje ba gwanda na nemi kawaki ba, ita ma ta samu amfanin da ake samu. Amma dai ita ma dukkan waja ce ko? Ai, sai hali ya zo ɗaya, ake abota. Haka ne. To shikenan tashi mutu. Ah. Yawa, barka dai. Yawa, lafiya ƙalau. Dama Alhaji ina son zan magana da kai. Menene? Wallahi Alhaji yau wata na 3 kenan ba a biya ni albashi ba. Gashi a gidan haya masu gidan haya sun uzura mu. Ga mai ɗaki na kakarta ta rasu. Babu kuɗin motar da za a tafi Alhaji. Kai, ba na son rashin mutunci da fitsara. Baka tashi faɗa mini bukatan gaba sai da ganda mace zaka min bankaɗa? Ba haka bane Alhaji. Matsuwa na yi ne wallahi. Uwar matsuwa na ce. Ba Alhaji. Dakata. Ba magana ki bane. Bari ka ji in gaya maka idan ka sake min kwatankwacin wannan a bakin aikinka. Sha. Ya. Karasuwa. Malam Bala, ina ka ɗau mota jiya ka tafi da ita? Alhaji yarinya ta ce ba lafiya, amai da gudawa ya kama ta. Shine na gaya ma maman Abba. Sai ta ce in je in ɗauki mota in kai ta asibiti. To Alhaji shine da naga kaman da jikin yayi tsanani kuma naga kaman ba za ta tashi ba. Shine garin fita da motar tsautsayin ya auku Alhaji. Har kana da tsaurin idan za ka ɗauki mota ta ka fita ba tare da izini na ba? Alhaji. Mama Abba da tambaya mu. Ita da ce ɗauka. Da kai da mama Abba ɗin a ƙarƙashin ikon wa kuke? Alhaji a ƙarƙashin ikon ka ne. Ni an ɗora mata ciwo? Ta mutu mana. Ka tashi ana ba magana. Kuma bari ka ji in gaya maka. Ko kukan jini za ka yi sai na ɗauki mataki a kanka. Dan annabi ka yaƙuri Alhaji. Wallahi sosai ne Alhaji. Alhaji barka. Menene? Ina tambayan ku menene? Alhaji alfarma muka zo nema. Wai me kuka mai da ni a garin nan? Dan ƙaruna? Kowa ya kwaso tarkacensa sai ya zo gwajena? Wato ga karkatacciyar kuka mai daɗin hawa ko? Alhaji ba haka bane. Jika ta ce. Su uku ana sa ranar aurenta. Ya sunanta ne? Barka. Barka. Barka zo mana. Baraka albarka kenan ku?
To shi ke. Um, ga wannan. Wannan na bata ne ce sai abin da za ta saya. Da yamma idan na dawo daga harkokina ta zo nan guest house ɗina sai in bata kuɗin da za ta sai gado da katifa. An gode Alhaji. An gode. In saka na. Barka. Sai na dawo. An gode. An gode. Yanzu ita so na zuwa cikin suke? Babba gona ce. Babba gona ce. A'a. Allah shi taimaki baya goyon marayu. Barka da shigowa. Tafi ka dangaren mai gidana. Barka da shigowa. Barka da zuwa gajiya. Ina dillalan suke? Yi musu magana kirawo su, je ka kirawo su. Ai Alhaji gona ta yi, ta ga tun daga can bishiyun nan gaba daya cikin gonar suke. Ita can baya. Kaga duk nan shi ya diba. Kaga itatuwan can gaba daya fa cikin gonar suke. Ai gona yayi. Yawa. Barka zuwa. Barka da mun lafiya. Ina ne ya girman gonan? Alhaji din nan gona ce. Duk wannan bishiyoyin ma da kake gani da a cikin gona suke. Ai duk har itatuwan gaba daya a gonar suke. Hannun baya. Nawa ake nema? Alhaji miliyan 7 ake nema. An taya ne? A Alhaji ba taya ba. Tana dai kasuwa. Ko kun san bani sayan ƙasa sai an rasa wannan zai saya. Masu shi sun matsu sannan a karyar da shi sannan sai saya. Kam. Gaskiya ne, kwarai da gaske. To amma me yasa kuka kawo ni nan? Ha? Alhaji, baka da labari gwamna yayi magana akan wannan titin? Tun daga bakin babban titi za ta kuraro kwalta sai ta dire. Kaga idan ka sai wannan gona ka yanka floti nan da wani ɗan lokaci watan daraja zai ba gane za su yi ba. Kam. Kira mai gona. Kira mai gona. Alhaji gashi nan. Na ji abin da ake nema, amma menene maganan gaskiyan? Miliyan 6.5 har la'ada. Miliyan 6.5? Har ku? Ba Alhaji, darajar da Adam ai ta buga haka. Ƙarya kake yi. In duk ƙauyen nan za a haɗa da tare da abin da suka mallaka ba su kai naira miliyan 6 a wajena ba. Kai, in za ku yi magana Alhaji baya jima a gona. Alhaji darajar mutum ta buga haka. Banda na ƙauye. Domin ku ba abin da kuka sani banda noma. Noma kuma yanzu ba ci yake ba ku da wani amfani. Naira miliyan 6.5 nan idan yadda na san saye da sayarwa na sa a kasuwa sai na samu ninkin abin da nake so. Me zan yi da ku? Kwarai kuwa. Kam. Ke wace irin shashashen tsohuwa ce mahaukaciya kawai. Yanzu ba dan na iya tuki ba da adillin kina sheka lahira. Shashasha sauna wanda bata san abin da take ba. Amma yanzu baiwa Allah, salamu alaikum. Salamu alaikum baiwa Allah. Salamu alaikum. Dakata. Kada ka sake ka ƙaraso inda muke, tunda kai baka san darajar ɗan adam ba, kuma baka mutunta tsofaffi. Ka je za ka haɗu da daidai da kai. Kuma ka sani, duk wanda bai ji ƙan na ƙasa da shi ba, to Allah da yake sama ma ba zai ji ƙan shi ba. Kuma bari in gaya maka,
Ba dai ƙudurin ka rashin mutunci ba, to ai da abin da mutum ya shuka shi yakan girba, kuma kowa ɗebo da zafi bakin shi. Alhaji, lafiya kuwa? Gani nan dai. Me ke damunka? Wai sani. Ba ka jin daɗi ne? Kinga, ki je ki abin da ke gaban ki banna in ji da damuwa da take damuna. Alhaji, ai ni a tunanina abin da ya dame ka ni ma ya dame ni. Kuma damuwanka ai damuwa ta ce ko? Wannan ni kaɗai ta shafa. To shikenan. Yanzu ka tashi ka je kan dani tebur ka ci abincin ka kada yi sanyi ko? Na ƙoshi. Amma dai a gani kai ka ce ka faɗi abin da kake so na dafa maka kuma na dafa maka yanzu kuma sai ka ce ka ƙoshi? Wannan ke damun ki ne? Na ce ki rabu da ni, me yasa ba ki rabu da ni ba? Kai, ba ka tsoro kake wasa da maciji? Amur Allah mu haka. To, da Allah ko ta yarinya da nake tambaya. Ko Allah ya sa ka santa? Ya sunan? Nuratu. Nuratu. Suna na ya fita daga bakinka, tur da wanda bai san mutunci ya daraja dan adam ba. Amma da za ki min uzuri domin sauraron hazarina. Musamman ne tattake zuwa wajenki. Me haɗi na da kai da zan tsaya in saurare ka? Hanyar jirgi daban da ta mota, kada in sake ji ka ambaci sunana. Nuratu, Nuratu, Nuratu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Alhaji wai 'yan kwanakin nan me yake hana ka bacci ne? A yankin gana samu kwanciyar hankali sai ran da haƙata ta cimma ruwa. Wannan wace irin haƙa ce wadda bata cimma ruwa ba har yanzu? Aure zan ƙara. Aure? Wane irin aure kuma Alhaji? Aure irin na sunna da kika sani. Wace sunna ce ta baka damar kana da matanka guda 4 kuma ka ƙara aure? Wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai kunce ta. Ban fahimce ka ba Alhaji. Ban gane abin da kake nufi ba. Wanda rabanta ya ƙara ita za ta fita kamar yadda ta shigo. Alhaji, na shiga uku. Kadda ya aure saki zaka koma. Ko kaɗan. Na tsinci kaina ne cikin tarkon kamun matsanancin san Nuratu. Nuratu? In ban aure ta ba zan samu aminci da kwanciyar hankali ba. Gaskiya ka yi kyau. Har ka sa na fara tunanin yadda za a yi maɗa a cikin wannan satin. Aminu kenan. Ka kwantar da hankalinka kawai. In Allah yadda za ka sami kira daga wajena. Hello Amina. Bari zan sake kiranki yanzu ko? An gona mai sanyaya raina. Ka tashi kalau? Lafiya kalau. Ya naga fuskarka kamar wani abu na damunka. Ko dai baka ji daɗin zama a ɗakin abokiyata bane. Ina takaddun sababbin gidan da na kammala kwanan nan. Suna nan. Me komin takaddun nan? Baka ji muna waya da Amina yanzu ba? Ta kira ni ne tana ta man mita. Wai an kwantar da mahaifiyarta a asibiti ban je na gaishe ta ba. Sai kin dawo. Aminu, ka jira ni yanzu nan zan zo da Allah. Wanka kawai zan yi ya banni. Masu ango. Tuntuni ka bani a nan sai jiran ka nake kuma ka san zan koma gida. Ya haƙuri dan dile ne na samu na abin hawan bai samu da wuri ba. Kai ko irin kishi na ma ba ka yi wallahi. To ya zan ya na iya waɗanda ya ƙarfin ka kamar dole kamar shi wasa ba. Da yadda za ka iya mana tunda ni na maka alƙawarin ba zan bar ka ba. Tunda yanzu nan tun daga gida na fito. Kuma ba kya tsoron kada a gane. Ni dai ba za a samu matsala ta wajena ba sai dai yan wajen ka dan ni na iya takuna. Ba gaskiya kin ga gaskiya na gode sosai, na gode wallahi. Allah ya saka miki da alheri. Ka daina godiya dan ka fi karfin haka. Yanzu kai sauri ka tafi dan driver na yanzu zai zo ya dauke ni. Okay to shikenan, na gode. Sai mun ce hello kenan. Alhaji. Dama yana son magana da kai ne. Sauri nake kake bata min lokaci. Dama a 'yan kwanakin nan kamar naga kana cikin damuwa. Haka ne, amma babu wani abin da zaki iya yi a kai. Ko da addu'a ce? Zaki yi min addu'a
don Allah ya damu da burina. To Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Amin. Zinatu, na samu labarin har yanzu ba ku rabu da Aminu ba. Wa ya faɗa miki? Zancen duniya yana ɓuya ne? Ai ko satin da ya gabata an faɗa min an ganki a ɗakinsa. To ya kike so na yi? Kamar yaya? Kin fa san mu huɗu ne a gidan nan. Kuma ba ko da yaushe Alhaji yake kallon mu ba. Dan yana da 'yan mata kwando-kwando a waje ba iyaka. To amma me yasa baki aure Aminu ba? Sai na kwana biyu ina ta misin ɗinka ko kira ni ma ka daina. Assalamu alaikum. Kawata ashe dai soyayya ce ta sa kike kokarin mancewa da kawancin da muka yi ko? Kike nema ki jefa ni a kundin shara. Ina zuwa. Ba da kai nake ba, wata kawata ce Zinatu ta zo take tsokana can. Ok, za mu yi waya anjima. Zinatu ni na isan manta da ke? Ni na sani ai saboda na ga kwana biyun nan ko dan flashin ma ba kyamun ba sai in ce soyayya ce ta sa kika yadda ni ba. Tabbi ni na isa. Ai shi ma kansa ba mu daɗe da haɗuwa da juna ba, shi yasa ban baki labarinsa ba. Dan sai na ga kamun ludayinsa. Amma soyayya ai sai ko masu babbar harka. Ke, wake ta soyayya ni da ake nema a haɗa ni da sa'an mahaifina. Tab, amma kuma ai akwai masu gidan rana. To dan yana da kuɗi sai me? Ni shikenan bana buƙatar soyayya, bana buƙatar madarar ƙauna. Kin ga ki ƙara min maganan Alhaji in ba ka bar raina ɓaci. Shikenan baran tashin jin ɗauko miki hotuna a yi nan. Ka miki sai ki bari. Kin gan shi ba? Wane ne kuma wannan? Kin san shi ne? Inda na san shi zan miki wannan tambayan ne. Yanda na ga kin yi tambayan ne sai nake zargin ko da wani abu ne. Kawai dai gayanki ya haɗu. Ni kaina na san yayi. Shi yasa nake taka tsantsan da shi kaza a zo a yi min shigo ba zurfi. Bari ma in kira miki Aminin ma ku gaisa. Hello? Sai tina rawa ba Aminiya ta za ku gaisa. Idan ba ido na gizo yake min ba da sai in ce ka iya ɗaukar wanka da kuma kwalliya kamar ɗawisu. Da gami kana da kwarjini kamar shahu a cikin tsuntsaye. Da ba don wani abu ba da sai in faɗa maka wani sirrin da zai ƙara maka kasaita a cikin 'yan matan zamani. A'a, gaskiya sai dai zama sirri tsakanin zuciyata da zuciyarka. To shikenan yanzu nan zan kira ka da lambata. Hello? Ga lambar nan. Hello? Tun ɗazu nake ta so na kira. Amma kuma ina ta fargaban yin haka. Me yasa? Saboda ka san duk namiji haɗaɗɗe irinka ba kowace mace yake da lokacinta ba. Har a ƙarƙashin zuciyata nakan ji zolayata kawai kike yi da kike sani a jerin mazan da mata za su iya kiransu haɗaɗɗu. Ya Aminu, duk da dai ba mu taɓa ganin juna ba, ina so ka amince da ni har cikin ranka. Ka amince da kalaman da zan furta maka. Kana da matuƙar tasirin jefa tsananin so da ƙaunarka a zuciyar duk wata mace da baka tunani. Ƙwarai da gaske ina daɗa jaddada
jin daɗin waɗannan maganganun da ke faɗa min. Kana kuma zuciyata ta kasa amincewa da cewa ba zolaya ta kike ba. Ko zan iya sanin dalilin da yasa ya Aminu yake ganin maganar da na yi zolaya ce? Kwarai da gaske. Idan har da gaske ina da wannan matsayin da ƙanwata Zinata take kai ni, to ina dalilin da ƙawarki za ta rinka jamin aji? Hausawa sun ce wanda ya san darajar goro ne zai lullaba masa ganye har kuma ya yayyafa masa ruwa. Ban san me ƙawata ta taka ba da take jawo yaya Amina aji. Saboda idan ka ji makaho yana cewa a zo a yi wasan jifa, to ko shakka babu ya taka dutse. Idan na fahimce ki, kina nufin Mardiya ta tasirantar da son wani ɗa namiji a zuciyarta ba ni ba? Ina kyauta zaton wannan amsar na tare da wanda ya yi tambayar. Amma ni Zinatu, da ya Aminu ni sahibin zuciyata, da na tabbatar masa da cewa ya cancanci a nuna masa kowace irin maɗaukakiyar soyayya. Salamu alaikum. Sunana Zinatu. Kallona da kake yi cike da mamaki kamar wacce ta faɗo daga sararin samaniya, na san ba zai rasa nasaba da zuwan bazata da na yi ba. Na ji daɗi sosai da kika yi nasarar hasashen gano abin da zuciyata ke sakawa. Da farko dai ina neman afuwa sakamakon tattaki da na yi na shigo ɗakin nan ba tare da izini ba. Kada ki damu, na ji daɗi sosai da ɗakin nan ya samu karramawa daga gurin kyakkyawar mace kamar ki na wajen kawo masa ziyarar ban girma. Godiya nake. Ki haƙuri fa da yanayin da kika samu ɗakin a ciki. Ba komai. Barin je nemi miki abu mai ɗan sanyi. Duk da dai ina buƙatar abu mai sanyi yanzu, amma duk wani abu da za ka kawo ba zai taimaka ba. Ina nufin fa ruwa mai ɗan sanyi da za ki sha. Raina cike yake da matsananciyar kishi, amma ruwan da za ka kawo ba zai kore min kishin nan ba, saboda maganin da zai kore kishin nan yana tare da mai kawo ruwan.
Alhaji ka san me kawo gurin ka ne? A sai ka faɗa. Ina cikin sarƙaƙiya mala. Sarƙaƙiya? Yi wace sarƙaƙiya kawai ka rabu da Mardiya ka riƙe Zinatu. Kana ga idan ne haka ban ci amanar ƙauna ba kuwa? Babu wani cin amana. Yanzu akwai wanda ya saka fi mata cin amana? Su fa babu ruwansu da wani kirki ko kuma wani tana mutuntaka, kawai su ji kuɗi. To ma kana ga idan ne haka na kyauta kuwa? Wannan kuwa shine cikakken kyautatawa. Saboda Zinatu ita ce take son ka. Idan ka auri Zinatu zaka samu cikakkiyar kulawa, zaka samu duk abin da kake bukata cikin gidanka. Ka tuna ita ko Mardiya kai ne kake son ta. Shi yasa har take wani dan jama aji. Gashi yanzu garin neman gida za a rasa ido, a ajin ya tsinki. Bari dai zan sake duba an gani. Duba? To ko za ka ba ni lambar Zinatin in ya so kai sai ka rike Mardiyan. Mana. A rana Aminu zai kirawo ni sau 3, amma kwata-kwata Aminu ya daina kirana. Ba ma me kike ganin ya jawo haka? Ni ma ban san me yasa ba. Ni dai ina ganin kamar dama can akwai abin da ya kawo shi, kuma da ya ga ba zai samu ba shi yasa ya ƙara gaba. In dai kuwa haka ne, sai dai in ce masa can ga su gada. Zomo ya ji kiɗan mafarauta, abin da ya zo nema ba zai samu a gurina ba. To yanzu menene abin yi? In ya kira kansa, in bai kira ba duk ɗaya, an yi wa tuwo ɓarin miya. Gaskiya wannan shine mutunci ƙawata. Kuma inda zaki ji shawara ta da sai in ce ki goge lambarsa a wayarki. Idan ya kira ki ma ki ce mai wane ne. Kin ga anan ne zai tabbatar kin cika mace mai aji. Allah ko? Sai ya yaudari wata ba dai Mardiya ba. Yanzu ke da kin san akwai wanda za ki aura kika lambe ni na rabu da kowace mace na tsaya a gare ki kadai. Daidai da minti ɗaya ban taɓa sanya soyayyarsa a cikin zuciyata ba. Kai na gani ina so. Kai kaɗai na nuna wa ƙauna, kuma kai na so na aura. Ta yaya za a yi yarda da kalamanki? Bacin na san cewa gobe za a kai ki gidan wani ba ni ba. Na san ba za ka yarda da ni ba. Amma za a yi auren nan ne saboda babu yadda na iya. Ya za a yi yarda da maganganun da ke fara? Ta yaya za a yi amince da kalamanki? Bacin na san ba za a taɓa yi miki aure na dole ba. Me yasa kake tunanin zan aure sa'an mahaifina? Me yasa kake tunanin zan auri mutumin da baya ganin mutuncin komai a idansa sai kuɗi? Me yasa kake tunanin zan auri wanda ni ce ta wuɗa gidansa?
kin san da duka waɗannan abu amma kika amince za ki aure shi? Saboda ya yi amfani da kuɗi ne wajen sayan zuciyar duk wanda ya isa da ni. Ko kaɗan ban yi zaton idan an sani alili ba gidanka za a kai ni ba yaya Aminu. Kuma ina tabbatar maka babu abin da zai iya tsinka igiyar ƙaunar da ke tsakanina da shi. Rage magana da daɗin baki irin naki. Na tabbata soyayya ta da ke ta zama to tarihi. A gobe za ki zama matan attajiri wanda ya tanada miki duk wani abubuwa da za su goge komai da ke cikin zuciyarki. Ina so ka faranta a ranka gangan ciki na ya amra. Kuma zuciyata na gare ka. Kuma zan ci gaba da nuna maka ƙauna fiye da yadda na nuna maka a baya. Ta yaya za a yi bayan ba shi da aiki ne? Ni kuma sai in ta zama a gaban iyayena ba aure? To amma ko ba kya gudun yau da gobe Alhaji ya gano? To ta yaya za a iya gane? Ya fa zaɓi ya aure mu ne ya ajiye mu a gidan nan don tsabar ruwan kuɗinsa na banza da wofi. Amma idan kika ga yadda 'yan mata ke masa layi a waje sai abin ya baki mamaki. Shi fa idansa idan mace. Kuma duk wacce gani sai ya latsa. Ko nawa ne kuma zai iya biya. To ni din ba ta haka ya biyo min ba, amma ni kuma na biye masa ta bayan gida. Lalle kan, ai duk garin nan babu wanda baya faɗan halinta na mamajo. Shi yasa ni ma na zaɓi ya je can yayi harkarsa. Ni ma Allah.